za ku gane gaskiyar tunanin Hitler. Mafita kawai shine da an yaƙi Yahudawa to an kawo lokacin da yanzu sun yi ƙarfi a duniya. Na farko tattalin arzikin duniya kaf yana hannunsu, don haka duk duniya yau in dai har za ka yi wata mu'amala ta ƙasa da ƙasa to sai sun saka maka riba, saboda da Yahudi baya iya rayuwa sai ya ci riba. Don haka da ayar riba ta sauka wadda ta haramta riba, fada suka yi ta yi a Madina suna cewa wallahi Muhammadu da su yake so yake karya tattalin arzikinsu saboda ya san cewa ba sa rayuwa sai da riba. Yana daga cikin ajanda ta saka duk bankunan duniya akan network. Duk wani banki da ke duniya, an kira shi Islamic Bank ko an kira shi Jaiz Bank ko me aka kira shi,